cewa annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa hadisin Anas, duk wanda ya sallah asuba ya zauna a wajen ya ci gaba da lazimi yana ambatan Allah madaukakin sarki har rana ta fito, ya tashi ya sallah raka'a biyu salatul ishraq, to za a rubuta masa lada kamar yayi umara. Ruwayar Anas bin Malik ta ce kamar yayi hajji da umara cikakkiya da annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka akwai wannan da muka biya a baya da yake nuna haka. Sannan salatul ishraq in kun lura magana yake akan haske, gari ya haske, shi a lokacin rana bata fito ba, so kawai gari ne zai yi haske. Da zarar shi sa za ka ana rubuta ma a cikin kalanda cewa karfe 6 da kaza shine ishraq, salatul ishraq. Amma shi ita walaha sai rana ta fito, ai kuma ranar ma ta fito ta daga, domin a musulunci akwai lokuta guda uku waɗanda Allah ya hana a yi sallah a ciki, ta farilla ko ta nafila. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya hana a binne mamaci ma a daidai lokacin. Wannan hadisin mun biya shi a shekarun baya a bulugul maram. Saboda haka kuma mun biya a cikin littafin alwajiz a lokaci kankani.